da fari ni dai ya sallama ce gare ki, ki daure ki amsa dan zuciyata na baki. A rayuwa zan so ki gane san babu tamkar ki, amince da ni dan kuwa ke ce nake kauna Maryama. Zuciya yau ya baki zai so ki karɓe ta, tafi ta ce rana domin ke kaɗai ce ke so Maryama. Ba za na manta ba farkon haɗuwa na da ke, da murmushin ki na alkawari a fuska ki kai. A nan na gane cewa in rayuwa in dole sai da ke, ki aminta da bayanai na kin jikin. Zuciya yau ya baki zai so ki karɓe ta, tafi ta ce rana domin ke kaɗai ce ke so Maryama. So tamkar wasa ni da zinariya, mu kulla alƙawar aure a nan duniya. Rabuwa tsakaninmu san babu wanda zai taya, yanzu kin tafi kin bar ni da kunce kin ji Maryama. Zuciya yau ya baki zai so ki karɓe ta, tafi ta ce rana domin ke kaɗai ce ke so Maryama. Ke nake so mai sanya farin ciki na, ki dawo gurina ko ina ake ce na nuna. Ki zamto amarya ango gare ki a nuna, ki dawo gurina mu goma miyar soyayya Maryam. Zuciya yau ya baki zai so ki karɓe ta, tafi ta ce rana domin ke kaɗai ce ke so Maryama. Mai kyawun gani 'yar gata mai son mutane, mai kyawu na fuska abun hakan ne, babu ta makaraki cikinsa idan batun na kyawu ne. Sanin ki tauraruwar mata gare ki justice na so Maryam. Zuciya yau ya baki zai so ki karɓe ta, tafi ta ce rana domin ke kaɗai ce ke so Maryama. Zuciyata na baki zan so ki karɓe